Da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Idan Allah ya yarda mu da shigowar watan Ramadan saura mana kwana 5 ko kwana 6. Sa'an ina tunasar da kaina da dukan masu kallo na mu kokarta duk wanda watan Ramadanin da ya wuce an bi shi wani bashi domin wani uzuri, mu shi kokari cikin wanga kwanukan da ya saura mu shi yayi sauri ya biya wannan bashuka. Don bai dace ba Ramadan ya shigo mutum ka yi sakaci a ce tsofon bashi ya biyo ka har an shiga cikin sabon Ramadan. Sannan kuma na biyu kowa ya kokarta kamin a shiga wanga wata mutum ka gane me ke kanka kuma me ya kamaci ka yi, wani shiri ya kamaci ka shirya kanka ma wanga wata. Za mu shiga cikin babban wata mai alfarma, watan ibada, watan Alkur'ani. Sa kowa ya kokarta ya nemi sanin hukuncin azumi, me ke bata azumi, me ke gyara azumi, ayyukan da ya kamaci ya yi, ayyukan da ya kamaci mutum ka daina. Duka musulmi ya kamaci me ka nemi ka gane. Allah muke roka Allah ya sa muna cikin wanda za su shiga cikin wanga wata muna cikin koshin lafiya. Allah kuma muke roka Allah ya taimaka muna mu yi azumi kuma ya karba muna dukkan ibadunmu, ya sa ayyukan da za mu cikin wanga wata duka cikin mizaninmu. Allah kuma muke roka Allah ya ɗauka wanga ciwon da ya shafi duniya duka, coronavirus. Allah muke roka Allah ya kiyaye mu, ya ba mu duka lafiya. Sannan wanga ciwo kuma cuta Allah muke roka Allah ya gwada muna maganinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.